Kalaman soyayya na gaskiya da gaskiya zuwa ga baiwar Allah. Assalamu alaikum ‘yan mata. Sallama mafarin kowane alkhairi. Ina fatan wannan sallamar tawa ta zo ta zama farko cikin miliyoyin sallamata a gare ki. Na yi nazari da dogon tunani da hangen nesa game da baiwar Allah da na gani na ji ina son haɗa alaƙar soyayya da ita. Tabbas ke kyakkyawa ce, amma ba zan ce ban taɓa ganin kyakkyawar mace kamar ki ba, ko kuma wacce ta fi ki ba. A'a, sai dai ke ɗin kika fi kwanta min a rai har na ji ina son ki. Ke ɗin ta daban ce. Ba zan ce miki ban taɓa soyayya ba. Na yi soyayya da 'yan mata sosai, amma ina fatan soyayya ta da taki ta yi ɗorewa ta har abada. Ina son ki saboda na ganki, na yaba da halayenki. A irin yanayin da na ganki, ina fatan ki kasance a hakan ko da yaushe. Ina son ki, amma zan iya rayuwa sarai ko ba da ke ba. Ina fatan ki yi nazari da lissafi wajen amsar soyayyata, domin ba na ƙarya don a so ni. Ba zan iya kiran ki da sarauniya ba, domin ke ɗin ba ki riga kin zama tawa ba, amma ina da tabbacin za ki zama 'yar gata a gare ni. Shalele, za ki yi farin ciki irin na masoya har abada. Sunana Sheikh Ibn Wasu. Wasu sukan kira ni UK, amma zan so ki laƙaba min wani suna mai daɗi irin na masoya domin jin daɗin kasancewa ta da ke. Zan tsaya a nan ba don na ƙarasa zayyana miki abin da ke zuciyata ba, sai dai don na taƙaita zancina a gare ki. Ina jiran amsa daga gare ki. Ina son ki, ban riga na fara ƙaunar ki ba. Ina yawaita tunanin ki, amma ban riga na fara mafarkin ki ba. Amma ina so na kai wannan matakin a soyayyar ki baiwar Allah. Sai na ji daga gare ki.